kamar yadda kowa ya san aikinmu a majalisa insha Allah za mu ci gaba da yin bakin ƙoƙarinmu wajen ganin jihar Zamfara ta samu ci gaba, kuma wannan yanki namu ba a bar shi baya ba in Allah ya so ya yarda. Saboda haka muna godiya kwarai da gaske, muna yabawa ga dukkanin ƙungiyoyi na wannan yanki namu mai albarka da suke faɗi tashi domin ganin an samu ci gaba a wannan yanki, musamman wannan ƙungiya da ta shirya wannan taro muna yaba mata kwarai da gaske. Akwai wasu ƙungiyoyi guda biyu waɗanda mun tattauna da su, musamman akwai ƙungiyar Zamfara North Stakeholders Forum wadda shi shugaban majalisa yake shugabanta, da kuma ƙungiyar Zamfara North Development Forum wacce babanmu kuma shugabanmu Muhammad Idris Dandaji yake shugabanta. Dole mu yaba musu bisa ƙoƙarin da suke yi na ganin wannan yanki namu ya ci gaba, da dukkanin masu ruwa da tsaki, shugabanninmu da matasa da suka fito a wannan yanki, musamman wasu da suke bayyana a yanzu suka yi bayanai. Mun san irin gudunmuwar da suke bayarwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Iyayenmu sarakuna sun zo a wannan wuri saboda lokaci, sun dade suna zama, amma a dalilin wasu uzurruka na ci gaban wannan jiha, mai girma speaker bai samu isuwa wannan wuri ba, ya wakilto ni domin in wakilce shi. Shi kai ne ya attendin wa'ancan, ni ma nan in wakilce shi domin ganin cewa ba mu bar kowane aiki ba, mun yi su gabaki daya. Fatanmu